No. Da sarauta ga kaya. Mai son sai kayo mai. Mun shire shi baya kariya. Mai sau biyar shi muka fata. Ku zo mu mijirgi wai kaya. Mai son sai kayo mai. Don bashi tangadi wai don kaya. Mai sau biyar shi muka fata. Na bata mela bai zama rago ba. Mai son sai kayo mai. Ku kai muke gani ba wai su ba. Mai sau biyar shi muka fata. Aurugar ma ya kai ya kawo. Mai son sai kayo mai. Na bar zannufe ba ubangi. Mai sau biyar shi muka fata. Amma nabi sawa yaro ne ba. Mai son sai kayo mai. Amma ga asar shi muka duba. Mai sau biyar shi muka fata. Kangar ba uban garba bane na. Mai son sai kayo mai. Dan majalisar da bai san tsoro ba. Mai sau biyar shi muka fata. In an mu ina mu dadi ne. Mai son sai kayo mai. Ke tuna da ni. Gaskiya ban taɓa samun wani mai mulki ko zaɓaɓɓen siyasa wanda ya zo yi wannan rabe-rabe lokacin da mutane ke bukata. Kuma wannan watan rahama watan da zai mu shiga watan rahama watan namun na neman lada. Kuma ya nuna jajircewa nuna kyauta da yanar mai kyan nabi ga yan jam'iyya ko da mutane da suka wahala a siyasance cewa a ba su wannan abin domin su ma su samu ruwan abin da za su yi na biyan hidiman a watan azumi. Kowar haka nan ni a wurin nan na tattare da farin ciki da kuma matukan farin ciki da jin daɗi a kan wannan abubuwan da ya yi. Fata na a nan shi ne Allah ya sa duk wanda aka ba wannan abubuwa su taya shi da addu'a Allah ya kare shi da sharrin masu sharri. Mun gode ma Allah kullum Allah ya sa ya yi nan. Kuma insha Allah ba gudu ba ja baya muna nan. Wannan hidima da kuma muna yi a rage-rage ne na kayan azumi. Wanda Honorable Abdullahi Idris Garba yake yi ga mutanen da yake wakilta na local government yanzu hudu Bantagora, Mariga, Mashegu da Mushishi. Abinda aka ba da tallafi akwai shinkafa wanda muka yi packaging 25 kg buhu 300,000. Sannan akwai gero 200, shuga 200. Wannan shi ne ake raba ma mutane na waɗannan local government. Yanda tsarin rabon yake wannan karin mun yi shi ne yanda insha Allahu abun nan zai shiga hannun jama'an da yake wakilta. Misali mun fara da party muka zo tun daga state har zuwa zonal zuwa local government zuwa ward. Duk wani executive ya samu wani abu daga cikin wannan kayayyaki da aka raba. Sannan aka faɗaɗa shi zuwa ga party elders zuwa ga individuals na duka local government da limamai da daga tsaye da kowa insha Allah sun samu rago daga cikin wannan kayayyaki da muka saba yi da malamai na miji tana da hili yan wasa so na dawo a so biyar muke son kai Audu Garba dawo miji tana da hili yan wasa mai so la dawo kai so biyar muna nan yankin ka Audu kuma shi shi mun riga da mashi ku kwanta gora dakin da baka so zai so na idan ka miji tana da hili yan wasa so na dawo masara ta kan zama taki kar kusurka miji tana da hili yan wasa so na dawo makiyan ka Audu na bayan ka babu shaka miji tana da hili yan wasa so na dawo wallahi yanzu dan zaki girma ya kawo miji tana da hili yan wasa so na dawo kai so biyar muna nan yankin ka komai mai ta shi shi mun riga da mashi kufanta gora wasan kwalla na shaida yanzu sai matasa miji tana da hili yan wasa so na dawo Audu Garba ya juyo fannin mu matasa miji tana da hili yan wasa so na dawo a wuri na takaleda na yan kwallo matasa miji tana da hili